Barista Abba Hikima wato lauya mai zaman kansa na goyon bayan zanga-zangar da za a yi ta lumana, sai dai me ya faɗi abubuwan da ya kamata a ce an nema domin su ne matsalar Najeriya, sa'annan su ne abin da ya hana 'yan Najeriya zaman lafiya da kuma samun ingantacciyar rayuwa, wanda wannan zanga-zanga idan har Allah ya taimake mu sa'annan muka samu dama akan shugabanninmu za mu samu dukkanin sauƙi a cikin rayuwarmu da kuma kawo ƙarshen dukkanin abin da ke faruwa ya zama tamkar labari. Wannan su ne jerin abubuwa guda 13 wanda barista Abba Hikima mai zaman kansa ya bayyana kamar yadda ya kamata a ce mutane sun nema, musamman cin hanci da rashawa ga madafun iko. Yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce an kawo ƙarshen su, tsadar kayan masarufi ga talaka domin su ne abin da ya dunƙusa mutane ma, yana daga cikin abin da ya tada hankalin mutane sosai domin su ga cewa sun ƙwaci 'yancinsu. Tsadar man fetur, rashin tsaro a arewacin Najeriya, rashin ingantaccen ilimi ga 'ya'yan talakawa, rashin ingantacciyar asibiti ga gwamnati, abubuwa da dama dai ga su nan wanda ya kamata a ce mutane sun duƙufa domin kawo ƙarshen su. Amma su kuma wasu daga cikin manyan malamanmu su da ya kamata a ce sun dafa domin a ga cewa an kawo ƙarshen wannan lamari, su suke goyon bayan shugabanni, sa'annan suke nuna cewa wai zanga-zanga ba alheri ba ce ba, shin menene za mu yi idan ba mu yi zanga-zanga ba? Za su sa kansu zube mutunci da kuma zagin su. Dukkanin malamin da ya yi huɗuba a wannan lokaci mutane za su ɗauka cewa an ba shi kuɗi ne domin ya kare gwamnati, kuma sannan daga ni baya cikin matsalar rayuwar da ake fuskanta domin yana da mota, kuma duk tsadar da abinci zai da man fetur yana da kuɗin da zai iya zubawa domin ana biyan shi wani abu wanda bai taka kara ya karya ba. Allah dai ya kyauta.